Bismillahirrahmanirrahim. Hikima zinariya, babi na 8. Labarin wani bawan Allah. Ya kasance yana tsaye da sallah akan lokaci, baya bari sallar jam'i ta kubce masa. Cikin wannan lokaci, Allah ya jarrabe shi da wata musiba cikin iyalansa. Ɗansa baya da lafiya. Duk sanda ya dawo gida yakan nuna mata damuwar da yake ciki, amma sai ta rarrashe shi ta kwantar masa da hankali. Suna cikin wannan yanayi, sun miƙa wa Allah al'amuransu. Wata rana suka ɗauki yaron suka kai shi asibiti don likita ya duba shi. Da ya duba shi, ya gaya musu cewa babu abin da zai iya yi a kai, sai dai su kai shi wajen likitan da ya fi shi ƙwarewa. Haka kuwa aka yi, suka kai shi wajen wancan likitan, suka yi masa bayanin irin rashin lafiyar da take damun ɗansu. Amma wannan likita shi ma ya kasa aikata komai akan wannan yaro. Jiya kullum ana maganin ƙaba, kai na daɗa kumbura, har suka haƙura suka dawo da shi gida, suka fawwala wa Allah al'amura. A cikin wannan lokaci babu abin da mahaifiyar yaron take yi sai kuka. Wata rana mahaifin yaron yana sallah ta dare, sai ya ji an yi kiran sallar asuba. Ya yi yunƙuri don ya taso ya tafi masallaci, sai ya tarar da mahaifiyar yarinyar gyangyaɗi ya kama ta. Yaron yana numfashi sama-sama, alamar numfashinsa yana ɗaukewa. Hankalinsa ya sake tashi, ya himmantu don ya fita masallaci. Bayan ya gama alwala, ya fito sai ya tarar da wasu mage guda 3 suna nuna alamun suna jin yunwa. Ya samu musu wani guntattakin nama da aka rage, ya kawo musu. Wannan abu da ya aikata, ya ji a ransa cewa ya yi aikin alkhairi, Allah ya karɓa masa, sannan ya roƙi Allah ya ba wa ɗansa lafiya. Dama Allah ya ce wanda ya bashi to zai ninka masa kuma zai gafarta masa. Bayan ya gama yin sallah, ya dawo gida, sai ya zo ya tadda wannan yaro nasa, idansa ya buɗe, amma mahaifiyar yaron tana wannan hali na gyangyaɗi, amma fuskarta ta sauya, saɓanin yadda ya fita ya barta tana gyangyaɗi amma cikin kunci. Da ya tayar da ita, ya nuna mata abin da ya samu ɗanta, na cewa ya warke daga rashin lafiyar da yake. Tana farkawa sai ta fara gode wa Allah, tana cewa Allah na gode, Allah na gode. Kafin ta je ta yi alwala ta yi sallah, ta kasa haƙuri, ta ce zan baka labarin mafarkin da ni. A cikin bacci na ga ɗanmu yana kwance a cikin mawuyacin yanayi. Sai wani tsuntsu ya zo zai tsatsage shi ya ciccije shi, amma sai wasu mage suka zo guda 3 suka yi ƙoƙarin yadda za a yi su kare shi daga haɗarin wannan tsuntsu. Sun yi su cutar da shi, amma wannan mage sun hana wannan maciji da kuma tsuntsu su cutar da ɗanmu. Sai ya ba ta labari abin da ya aikata wa waɗannan mage. Ta ce to lalle wannan ciyarwar da kai da ita ne Allah ya dube mu, ya ba wa ɗanmu lafiya. Darasi: sadaka kada ka raina ta, ko da dabba ne za ka ba wa abinci, kada ka raina, domin da wannan aikin idan ka yi da shi ma Allah zai iya kalla ya zama sanadin shigarka aljanna. Na biyu, mafi aikin alkhairi mafi kankanta da ka raina, Allah yana karɓarsa, saboda haka ba a raina aikin alkhairi. Allah ya samu